danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Kai ku zo nan ina bukatar kowa. Dan Allah ku matso ku faɗa mini ni kan ku nawa ne mata na. To ku yi zugun ku saurare ni dan zan sake guda biyu yanzu. Na musu alkawarin mai sowa amma sai masara ta sauka. Mai gidan mu kar ai haka komai ya tashi ai zai sauko. Wallahi dole ne ai haka in ba so kuke in yo san kowa. Sabar karo da tsadar gari din ai baki kamar dan dinya. Wace ce ni bara ta ce mini ba ni da kirki duk tsufana. Ba ni ce ba zagin miji ba halina ba. To duk mai ji da yawa a cikin ku yau ita zan kora a gidana. Ni kam na dade da soke ciki na tun kan dare ya dawo rana. Kiran nan da zani gona ma fa kamar na ji Aisha kin ce mini Allah ya kara zafin rana. Wallahi mai gida ban ce ba ba dan fare uban yayana. Ai sai dai in maka fata na kai in kai ma ruwa idan ka dawo. Ai ruwan zafi kika kai mini rannan ba kuma a lokacin sanyi ba. To mai gida a gafarce ni ba za na ƙara ganganci ba. Ke Hannatu saboda kin rena ni wato kin manta wane ne ni na shimfiɗa ina hutawa kashin kina hawa bayana. So mai gida abinka da dabba ya zanyi ko suna hannuna. Ai musu afuwa na roƙa musu ba za su ƙara ganganci ba. Yau duk zan sake kuma in huta in bar faɗa da mai shinkafa. Ni cadi zan wuce daga nan ma ko za na samu ɗan sauƙi can. Ke kuma Jamila na zo kanki yar kan zagi gwanar jan baki. Har za ki kyala dutsen guga bare ya babbake kayana. Wallahi ba da niyya nai ba. Amma mai gida a gafarce ni ba zan ƙara babbake kaya ba. Na lura binta kin rena ni kin daina kaurace wa fushina. Sai na sake ki ko ba kya so kin zuba ido kina kallo na. To wai dan masara ta yi tsada ne mai gida mai laifi na. Wai shawara du'a'i za mu yi lillahi sai ya kawo sauyi. Addu'ar ma ina ga sai an koshi kafin a kai ta jimla daidai. Kullum sai kabli ta kama ni in na tuno da mai shinkafa. Yan uwana ku zo mu dan tattauna dan yau gidan ku ya dau zafi. Ko za ku tauna dutsen murhu yau babu mai wuni a gidana. Komai gidan mu kaje shi sirri a barwa hanji. Ka san yan ciki da kurje ba lallai ne ya bayyana ba. Kin kare jiko da Hausa ni ban san me kike faɗa ba. Zan ma taimako da jari ne ya zame wani rufin asiri. Ni ma zan dano da nawa domin harkar ta ƙara kwari. To ni taimakon da zan yi zan mana ne ɓangaren abinci. To ni kuma da wainayen yara na ɗauke ta babu kunci. A ta nan za na taimaka mana Allah ne mai rufin asiri. Kai ashe masu hankali ne matan da na sake ku da na dirko. Dinkin da za ku sha bana to sai na muku irin na matan zargi. Dubi hancin Jamila na kallo na. Mai gida ne kar na ce ya batun auren ka ne. babu fashi kin gama goga